ka ji labari ya zako an samu wanda za a zaba wanda zai adalci. Tinubu. Wai yanzu masu ka zaba. Tinubu na ji ana cewa za a zaba. Tinubu. Yi wallahi. Kan uwaka. Ko dai muna Kai Atiku. Ni Atiku ya hema wani Tinubu. Atiku ni ma yin komi. Baka ji hawa kashi aka yi ba? Wace iri ce aka yi? yana ramuji. Yana ban iya ba. Ba ma kasa shikenan. To kai sai yanzu ka tunanin ka wani shekara za a zaba. Ai Atiku yake so. Mu ma mai ganin ta ga Atiku. Shege mazuru aka zaga shege yana kama da mazuru Tinubu ne. Ni ko burge ni ban yi da kuwa shi. Ha. Idan ba su suka ja bala'in ga wannan kasai ba. Wa amma kira ke wa Tinubu. Tinubu yake kira. Ko kadan bai burge ni nan. Sun kashe Zan ma zaba ni. Kawai ni haka ni kina ma ban dangwala mu ware. Ina ga Atiku nan dai kawai zaka dangwala mu. Ha ba Atiku ni kai abokina zaka dangwala mu. Ani kawai. Wakai Allah ya mu mafi alkhairi. ai abin da zaka ce Abin da zaka ce kenan zan zamani. abin da zaka ce kawai kenan dan zamani yanzu duk shugabannin nan munafukai ne kawai sai wanda Allah ya zaɓa mu kowa siyasar da yake kawai da neman kuɗi ce a sa aljihu ko shi. A sa aljihu ka ji samu aka dan baka kashi ka dan sa aljihu ka. gama ni ke gama wannan magana kwata kwata ni bai burge ni Amma ga da dan zamani ne ita kawai ce ta kalatai. yanzu wannan siyasa da kuɗi za a yi nake No, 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 no. wannan ke wake kai Ana ganin wasu malawoci tsarin wani kai ina dan zamani wannan gaskiya anya ba muke wake wannan ba Kamar aboki mu guri mu gani in ya ƙara dawowa. In ya ƙara dawowa sai mu san kai da za a yi. Sai mu san yadda za mu gashi yi. na da gashi na da Gashi nan ya dawo, gashi nan ya dawo. Gaskiya ina ganin abin yake da harara, gaskiya sabewa. kallo ni ma na ka mu kade ma yake ta kallo ina ga mun harin mu yake kallo wallahi ka san iska ya tashi sauran mahaukatan naka zaka ta ganin suna yawo wallahi Ko? ga dan zamani ba da kai ke ko Yo kai aboki ka ga nan kana ko zaune kusa katan da ni banza buga kuma. mutan sanda ya bashi da Ina har Allah ya fara kirma, ka je yadda nake ji. Kaji aboki kuma kana nan zanne kuma kai ma yana dan kallon ka. ta kuruba gun Oh, no, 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 no. Aka yi nan wala. dan Allah dan annabi kai hakuri wallahi da Tambayar ku nake aka yi. annabi kai hakuri wallahi kanina ne aka sace Wallahi kai haƙuri. dan Allah dan annabi kai hakuri wallahi kanina ne aka Allah sace ka kai hakuri. tun da zama kenan da wallahi wallahi. kanina ne Allah Ko Allah shi kara. eh Allah shi kara. eh Allah shi kara aka ce. amin amin Kuka ba ku ji. Allah ka haƙuri, wallahi ga nan Kowa shi gaba da dariya. Ko ba ku ji. Allah shi kara. Kai kada iska ne ko? A ci gaba da kuka. Za a sa wani sigari nan wajen ku. wallahi Allah bai babu ko sisi babu Ko da ba mu da Allah. Allah bai dan Allah ya hakuri dan Allah Allah bai Ko da ba mu da Allah. Ko da ba mu da Allah. Ko kuma duk ku ce zaman banza ku ce. Oh, no, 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 no.